za mu shiga kai tsaye yanda za ka yi ka haɗa haruffan larabci. Ya za a yi ka haɗa haruffan larabci ka gama ba'un da ainun da lamun, ka gama alifun da kafun da lamun su ba da akala, ka gama sadun da ghainun da ya'un da ra'un su ba da saghirun, ka gama kafun da ta'un da ba'un su ba da kataba. Ma'ana ya za a yi ka koyi iya haɗa haruffan larabci ka tada da kanka, ko da ma ba wasali za ka iya tadawa insha Allah. To ƴan wa kafin mu zo mu koyi haɗa haruffan na larabci, a haɗa wannan da wannan, akwai buƙatuwar musamman wadi'ul huruf, shine position des lettres en arabe, yanda haruffan larabci ke zauwa a farkon kalima da kuma tsakiyar kalima da kuma ƙarshen kalima, wanda insha Allah shine zamu gani a yau. In ya so daga baya kuma sai mu zo mu ware haɗa su har mu kai koyon magana da larabci insha Allah. Da kai tsaye go to the video, mu tafi zuwa ga tableau insha Allah. Na'am, kamar yadda na faɗa, yau shine ad-darsu ath-thalith, lesson numero 3, darasi na 3. Zamu ga mawadi'ul huruf, les positions des lettres en arabe, the position of alphabet, Arabic alphabet, ma'ana yanda harufan larabci ke zawa a ainihin cikin kalma. Rawa barin ba da wani misali mu ɗauki kalmar kataba. Kalmar kataba kalma ta take nufin ya rubuta. Kun ga a cikin wannan kalma ɗin akwai harufa guda 3, akwai kafun, sannan akwai ta'un, sannan akwai mai ba'un. Kun ga kataba kalma ce guda, ko mu ce ne guda, wanda ya da harufan larabci guda 3, kafun da ta'un da ba'un, shine kaf ta'un ba'un. Kun ga yanda harufan suke, kafun ga yanda yake, amma yanzu ku ga yanda ya koma a nan gurin. Kun ga a nan gurin ba yanda yake kafun haka, a nan gurin ba haka ka rubuta shi ba, ya sake kala. Yanzu kalli ta'un yanda take a nan gurin ba haka take a cikin kataban nan ba. Yanzu kalli ba'un da take ba haka take ba, an haɗa ta da wani harafi. So ashe kaga harufa din sun caccanza akan cewa yanda suke a cikin wannan mu da kuma yanda suke a nan gurin. Shine zamu ɗauka yau. Bari ƙara ba ku misali na biyu ƴan uwa. Mu ɗauki kalmar sa'labun. Sa'labun shine dila. Kun ga kalmar sa'labun muna ɗauke da harufa guda nawa? Guda 4. Akwai sa'un, akwai ainun, akwai lamun, akwai ba'un. Yanzu ku kalli sa'un yadda ta zo a nan gurin, ba haka aka yi ta ba. Kalli ainun yadda ta lankushe, ta murkiɗe, ta sauya, ta koma wani kuro-kurwa. Kaga yadda ainun take, amma kalli yadda ta zo a nan gurin. Kalli lamun ga tana, amma kalli yadda ta koma kamar alifun. Kalli ba'un, kalli yadda ta koma. To ashe kaga ashe harufan larabci, sai mu gano cewa ashe harufan larabcin nan guda 28 idan suka shiga cikin wata kalima aka haɗa su, idan za a haɗa su suna caccanza gurare, suna sauya kamanni. So ashe kaga akwai buƙatuwar mu ga ya harafin ke zawwa a farko, ya ke zawwa a tsakiya, ya ke zawwa a ƙarshe. Shine zamu ɗauka yau mawadi'ul huruf, yanda harufan larabci ke zawwa a farkon kalma, ma'ana début de mot, da kuma tsakiyar kalma milieu de mot, da kuma wasu ma'ana akhirin kalma, ƙarshen kalma shine fin de mot. Ma'ana yanda harufan larabci ke zawwa a farkon rubutu, da tsakiyar rubutu, da ƙarshen rubutu. Ashe kaga kuwa ashe darasin namu yau it is very very important. Yana da babban muhimmanci ka tsaya ka lura, ka ajiye hankalinka domin ka fahimta. Da haka da na bidiyo na biyu insha Allah inda zamu fara.